Waka daga bakin BN Wadal Hausa 0965 380 B-Rex on the beat. BN Wadal Hausa. Okay. Da a ce so samu ne rani da ganka Mustapha, da a ce so samu ne rani da ganka Mustapha, a gaban da kayo fara'a ba ta ganin laifinka, kayo hanzari Mustapha sai ka bata ruwar kauna, kayo hanzari Mustapha sai ka bata zumar kauna. Rani kin so Mustapha, kin saka shi a zuciya, sai ka taso Mustapha, akan ka ba ta wasa. Hasken rana ya bulla, rani ya kai take duba, soyayya kun yau ajiya, tun a baya sai ku tina.